Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masarautar Gufan kashi na biyu wato episode 2. Kamar yadda in ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke faɗan yanda saura ƙiris asirin Alhaji Nu'uman ya tonu, wanda shi Alhaji Nu'uman wannan ne supervisor ne na cibiyar wannan Farfesa Ahmad. To kuma ashe yana yi masa zagon ƙasa. To wanda saura ƙiris asirin shi tonu, asirin shi zai tonu a gaba ko ya ne. Sannan mun za mu ɗan dawo baya kaɗan domin ku fahimci don kuma kan ku manta inda muka tsaya. Kamar yadda kuka fahimci mun tsaya ne a inda Alhaji Nu'uman hankalin shi ya tashi yake neman wannan Hono Jega ya nuna masa ma ina ne ban ɗaki da sauransu. To za mu ci gaba amma za mu ɗan dawo baya kaɗan don mu ga cewa kun fahimci abubuwan da muke yi wannan don a amfana a samu wannan. Sannan kuma muna sanar da ku cewa sunan cibiyar Alhaji shi duk lokacin muka ce ASH ma institution to muna nufin cibiyar Farfesa Ahmad. Mahaifin Farfesa Ahmad shine Muhammad wanda labarin zai iso har kansa. Sannan supervisor dama shine Alhaji Nu'uman wanda ke masa zagon ƙasa. Matar Farfesa sunanta Hajiya Sadiqa. Shi kuma Farfesa yana da 'ya'ya, duk da cewa ba ku fara jin labarin 'ya'yan ba, amma yana da 'ya'ya. Akwai Ishaq wanda za ku ga a cikin labarin yana yawan kiran matarsa wato Sadiqa da maman Ishaq. Ita ma tana yawan kiran Farfesa da baban Ishaq. Sannan yana da yarinya mai suna Asiya, yana da Nura namiji kenan, yana da Sajida, sannan kuma yana da Aisha. Sannan cibiyar wani Hono Jega shi ma nashi abokin takara ne, shi ma yana da cibiyarsa ko in ce ga wannan ɗin shi da ya gina shi ma. To shi sunan nashi cibiyar lokacin muke cikin karatu wajen mun faɗa wannan cibiyar to muna nufin cibiyar Hono Jega ko a ce shi kuma wani ake sunan cibiyar Cultural History Limited na Hono Jega kenan. Shi kuma Farfesa mai gadin gidan Farfesa sunansa Sani ne. Boka kuma a cikin labarin namu shine masarautar Gufa muka sama labarin, duk da cewa littafin da ake dirga a kansa ake rikici a kansa akan ba a yadda ana tsoron ana kokarin a kwace shi a hannun Farfesa Ahmad. Wannan littafin shine sunan littafin masarautar Gufa. Sannan a cikin littafin akwai tarihin masarautar Gufa, kuma duk wanda ya karanta labarin to zai zama shahararre kuma zai samu dukiya mai yawa, sannan kuma zai samu asirai da sauransu. Wannan yasa ake kokarin ya za a yi ba za a yi dama shi ma ya samu ya karin har ya samu damar sukunin karanta littafin ba, kuma ya za a kashe shi Farfesa. To ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan labari domin ilmantarwa da nishaɗantarwa. To za mu ci gaba inda muka tsaya inda Alhaji Nu'uman ya ce ma Hono Jega tsoron haɗuwa da Farfesa nake yi. Sai Hono ya ce masa kar ka damu, ba abin da zai faru. Bayan Farfesa ya shiga cikin ɗakinsa ya kwanta don ya huta, sai ya ƙara ɗaukan wayarsa ya kira Alhaji Nu'uman. A lokacin ya ji switch off, sai ya aje wayar abinsa ya kwanta. Ashe Hono Jega bai haƙura ba, sai ya aika 'yan fashi su je gidan Farfesa su sato masa wannan littafin, amma 'yan fashin suka ce ba za su je ba. Can wajen magariba sai ga Hajiya Sadiqa ta dawo tana shigowa, ta yi tsaye a falo, ta yi shiru. Can anjima ta shiga ɗakin Farfesa sai ta gan shi a kwance, sai ta fita. Tana fita falo sai ta kira ƙaninta Daushe, ɗan daban nan da su Alhaji Nu'uman suke amfani da shi. Ta ce hello, yanzu don Allah akan mijina za a baka aiki. Ashe Farfesa ba bacci yake yi ba, yana jin maganar da take yi, ita ko bata sani ba. Tana ta magana da Daushe, ta ce masa wallahi akan mijina na ka sani zan iya yin sanadin zamanka a gidan yari na har abada. A lokacin sai Farfesa ya fahimci da kwai matsala. Washe gari da sassafe Farfesa ya fito ya shiga bayi ya yi wanka. Bayan ya fito falo ina har mamansa Ishaq ta gama yi musu ma'ida. Ya zauna yana fuskantar ta, ita ko tana ta yi masa wani kallo irin na soyayyar nan. Kasantuwar ita mace ce mai kyau da ƙwarjini, sai ya kalle ta ya ɗan kau da kai. Ita ko sai ta ce da lafiya naga kamar ba yadda na san ka ba. Sai ya ce mata ba komai. Haka suke tamama junansu kallon biri da ayaba. Sai ya ce mata maman Ishaq, ina Ishaq ya shiga ne, na ga bana ganinsa kwanan nan. Sai ta ce haba prof, ka manta ne kai ne fa ka kai shi gidan goggo Asiya. Kash
ya ce kash na tuna. Bayan ya gama break sai ya ɗauko hula ya saka, sannan ya ce my life ɗauko min jakana. Sai ta ce don Allah baban Ishaq kar ka fita yau. Sai ya ce saboda me? Sai ta sa hannu a ƙeya tana shafawa, sai ta fara yi masa wani irin kallo na sha'awa. Nan take hankalinsa ya tashi, sai ya aje jaka suka shiga ɗaki. Can bayan sun fito daga ɗaki sai ya ce mata to ba zan fita ba, bari na sanar da ke wani abu tunda na ga kamar akwai abin da kike ɓoye min. Za mu ɗan tsaya a nan don mu ga cewa akwai wasu abubuwa da muke so, asrar da sirrori da muke so mu baku, sannan a sati na sama insha Allah za mu ci gaba da karanta wannan labari, kuma za mu fara ne daga inda muka tsaya domin mu ga cewa mun samar muku da nishaɗi da farin ciki a cikin wannan labari. Wani labari ne mai matuƙar daɗi da caza ƙwaƙwalwa da mutum ya dinga ji ma kamar ma yana na ake wannan abu. Da fatan za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin namu, sannan kuma na like kuma na comment. Maganin da zan baku shine maganin ciwon daji. Ciwon daji dai cuta ne wanda tana takura ma al'umma ta hanyoyi da yawa. Wani za ka ga musamman mata suna ciwon nono, wani mutum sai ga ana cewa ma sanyi ne, kaga ƙuraje suna fita a jikin shi. Akwai na sanyi, akwai na daji, wanda zai ana ta sa magani musamman a fuska, sai ga mutum ba a samu sauki ba. Da yawan yara a ƙasar Hausa akwai nau'in ciwon daji a jikinsu, sai dai bai da wani tasiri wani, musamman kamar misali ana cewa baƙon dauro, ƙayinta, duk alamu ne na wannan cuta ɗin, kuma alamu ne na sanyi. To amma mutane ba sa iya fahimta, suna tunanin ma wani cuta ne na wai dindin, wannan ɗabi'a ce duk wanda bai yi baƙon dauro ba zai yi. Wannan ba haka bane, alamu ne kawai na cuta wanda da a ce za a samar da wannan tsare kai daga wannan cuta, to za a samu ijaba kuma za a samu sauki. Maganin da za mu farawa na maganin ciwon daji, abu farko shine kanya. Kanya da kuka sani, za a je a sassaƙo jijiyar kanya. Bayan an ɗibo jijiyar kanya sai a ɗauko a je a sassaƙo saiwan karara wanda kuka sani ciyawa wanda take yaɗo, wanda 'ya'yanta yana da ƙaiƙayi, wanda 'ya'yanta yana kama da 'ya'yan tsamiya amma yana da ƙaiƙayi. To wannan karara ɗin jijiyar shi za a je a ɗibo sai a haɗa a dafa a sha, to insha Allah yana maganin daji. Sannan maganin daji da za mu bayar na biyu shine gamji. Wanda yake arewa da sauransu ya san wani icce ne iccen gamji. To wannan icce na gamji shi ma ana samun shi a dafa shi a dinga shan ruwan shi, ko kuma a yi garin shi ana sha, shi ma yana maganin ciwon daji. Akwai magunguna barjai wanda na cututtuka da yawa. Sannan abin na gaba da muka muku shine kuzarin 'ya'ya maza. Wannan shi ma magani ne wanda muke so mu sa don mu faɗa muku, don mu ga cewa mun taimaka ma 'yan uwan mu, taimaka ma juna. Wani magani guda da za mu kawo shine cini da zugo, ko kuma wasu suna cewa bini da zugo. Yana yin wasu 'ya'ya, ganyen shi yare suna yin amfani da ganyen shi a magunguna daban-daban. Yana maganin typhoid, ganyen shi yana maganin mazazzaɓi da sauransu, kuma yana maganin malaria. To shi 'ya'yan nan nashi da kuka gani, in an ci shi da yawa yana sa ciwon ciki. Da za ka ɗiba 'ya'yan shi guda kamar 10 afuwan, to zai iya sa maka ma ciwon ciki. To wannan shi cin da zugon 'ya'yan nan nashi, in ka dake su, ka dake 'ya'yan ka zuba, kar ka ɗiba 'ya'yan da yawa, in ka ɗiba da yawa ka ɗiba kamar guda 5 ne haka. Sai in ka dake su sai ka samu ka zuba shi a wani, ka ɗauko madaran gwangwani ka zuba. Bayan ka haɗa da madaran gwangwani ka sha. To ina ma yaƙini cewa akwai magungunan musamman na bature wanda ake sha, wannan sai ka tabbata wannan magani ya fi na bature aiki, ya fi na bature rikitarwa da firgitarwa. Don ba za ma ka sha shi ba, kakka yadda ka sha shi matuƙar ba ka shirya ba, matuƙar ba ka da aure. To wannan magani kenan na farko wato. Sannan wani biyu wanda za mu bada, za ku ga ai kun ma san shi, kun san itacen, dama itacen yana wani magani. To wannan shine magani na biyu da za mu bayar, shine jijiyar masara. Masara wannan da ka sani, to iccen masara, to can ƙasan jijiyar na shi ɗin a yanko a dafa shi a dinga sha. Shi kuma wannan magani ne wanda ake cewa rigakafi ya fi magani. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan, kuma za mu ga samun haɗin kai a gare ku. Sannan ku taimaka, ku manta ku je Facebook ɗinmu, ku yi following ɗinmu a shafinmu mai suna ASD Chama TV. Sannan ku ziyarci, ku je mana magana ta lambar wayarmu 0704751141 domin ku samu damar
yi mana magana mu sa ku a group ɗinmu na WhatsApp mai suna ASD Chama. Sannan ku danna mu subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna ASD Chama. Sannan ku biyo mu Telegram group ɗinmu na ma ku yi follow ɗinmu shi ma mai suna ASD Chama. Ku biyo mu Telegram nan ma ku bi abuwan Instagram nan ma ku bi mu ku yi join ɗinmu a channel ɗin mai suna ASD Chama. Sannan ku biyo mu kuma cikin Twitter nan ma ku yi follow ɗinmu a wannan channel mai suna ASD Chama. Sannan ku biyo mu a TikTok nan ma ku yi follow ɗinmu a ASD Chama. Don kun ga kuma yawan like hakan zai samu ƙwarin gwiwa mu samu yaƙinin cewa za mu ga samun gudunmawa daga ku. Sannan akwai sabon labari da muka samar shi ma wanda za mu fara shi kwanan nan shi ma tare da wannan labari mai suna masarautar Gofa. Sunan labarin ƙashin baya. Labari ne wacce za ku nishaɗantu da shi sosai kuma za ku ilmantu da shi sosai. Labari ne mai mahimmanci wanda yana da kyau a ce kowa ma ya samu ya saurare shi. Wannan labari mai suna ƙashin baya. Sannan labarin da muka ce mai suna ina mafita wanda muka ce insha Allah a watan Disamba za mu yi ƙoƙarin mu fara samun ku da shi a YouTube channel ɗin muna samu. Wadda bidiyo ne na tarihin ƙasar nan da irin matsalolin ƙasar nan ta sha da kuma halin da ƙasar take ciki da wani ya za a samar da mafita ya za a samu tsira. Ni ne naku a koda yaushe Ahmad Salisu Chama nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoya da yan uwa ina muku fatan alheri.